Jubair bin Mut'im, wannan sahabin Allah ya ƙara masa yarda, shi ne wanda ya ɗauki nauyin Wahashi ya kashe Hamza, saboda Hamza ya kashe masa Adi bin Mut'im, Mut'im bin Adi, shi kuma amminsa ne, shi ne sahihiyar kissa game da kashe Hamza. Da haka shi kuma Wahashi bawansa ne, sai ya ce masa, an ce mun kai ƙwararre ne in ka jefa mashi idan akwai awarwaro yana wucewa ta ciki. Ya ce haka ne, ya ce to gwada mu gani. Aka zo da awarwaro aka riƙe haka, ya cillo mashi ya wuce ta ciki. Ya ce to in ka kashe Hamza zan yanta ka. Ita kuma Hindu ga abin da ya shigo da ita, ba ita ta sa ba, sai ta ce in ka kashe shi ni kuma kayan kwalliya na gaba ɗaya zan baka. Ina da gwalagwalai da nake sawa a kirji, da wanda nake sa a hannu, da zobe, da manduwa, da sarƙa zan cire in baka. Amma ikon Allah, da wanda ya sa aka kashe Hamza, da wanda ya kashe Hamza, da ta ba da tukwici na kashe Hamza, duka sai da Allah ya karɓo su ya shigo da su musulunci. Malam ka kyala Allah in baka san shi ba kawai, wallahi baka san Allah baka kyale shi. Sai da ya karɓo su ya shigo da su musulunci. Jubair bin Mut'im ya zo ya musulunta. Wahashi ya ta ɓuya, ya ga ana ta musulunta, kai me kake jira? Ya ce ai ni kunya nake ji in je gabansa, kuma kunya nake ji in shiga cikin musulmi ai ta nuna ni. La shi ne fa, wallahi shi ne. Ya ce wallahi kunya nake ji. Aka ce je kai shi annabi ba ruwansa alaihi salatu wassalam. Ya taho, annabi yana goshi ya ce matso zauna a nan. Kai ne Wahashi? Ya ce ni ne ya Rasulullah. Kai ka kashe Hamza? Ya ce ni ne na kashe shi. To ta yaya ka kashe Hamza? Shi da ya ba annabi sallallahu alaihi labarin duk abin da ya faru. Sai annabi alaihi salatu wassalam ya karbi kalmar shahadarsa. Ya ce to da Allah in zaka ga in ya zauna a gabansa yana kallon sa, sai ya ce to ka dinga dan tsayawa a nan ko a nan lokacin da nake zaune, so da ina ganin ka ina tunawa, sai in ta tunawa. Shi sawa shi ya ce Allah ka kawo wani abu da zai faru a musulunci wanda zan yi kafara da shi, a daina gani na a matsayin wanda ya kashe Hamza. Sai lokacin Musailamatul Kazzab ya bayyana, mutane sun dauki annabta wasa, kowa sai ya rubuta annabi wasiƙa alaihi salatu wassalam. Musailamatul Kazzab ya ce wai shi ma annabi ne kuma ga annabi, da haka a raba duniya biyu, a bashi ɗaya ya je isar da sako gare ta, a yi maf a raba. Annabi sai ya ce to ai duniya ba tawa bace, kai ma ba taka bace, innal arda lillahi. Kai baka ma san yadda ake annabtar ba, ya ɗauka annabtar rubutu ne a jikin takarda. Yace innal arda baini wa bainaka, an ba mu shugabancin duniya ne ni da kai. Sai ce walakin na quraishan qaumun la ya'dilun, sai dai baka yi min adalci ba, baka raba da ni ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bismillah min muhammadin rasulillah ila musailamatul kazzab. Ice innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Yace kasa ba taka bace, kasa ba tawa bace, kasa ta Allah ce, yana ba da ita ga wanda ya ga dama, kuma ƙarshe mai kyau na masu tsoron Allah ne. To Wahashi ne ya kashe shi. Lokacin da aka yi yaƙi aka tura masa dakaru iri-iri, ƙarshe Wahashi ne ya je kashe shi. Sai wata baiwa ta hango ta ce kai ga wani bakin bawa ya kashe muku annabi. Sai taro ya watse. To shine daga nan sai aka daina kiransa qatil Hamza, ya koma qatil Musailamatul Kazzab. Sai yake jin daɗi, yace hazihi bitilka, wannan ta goge wancan. Kun ga su ukun nan duk sai da in ka je Uhud za ga sahabbai 70 a kwance, waɗanda suka yi jagoranci aka kashe sahabban nan 70 duk sai da suka musulunta. Shugaban bataliyar gaba ɗaya wacce ta kawo harin Abu Sufyan ne, kwamandan bataliyar na ɓangaren dama Khalid bin Walid ne, kwamandanta na ɓangaren hagu Ikramatu bin Abi Jahalin ne, sai Usman bin Talha, su hudu ne, shine mai kula da baya. Amma duk Allah ta'ala cikin rahamarsa sai da ya kawo su suka shiga musulunci. Yasa ya ce laisa alaika hudahu, ba a hannunka abin yake ba, a hannuna yake. Naka la tahdi man ahbabta walakin Allah
yahdi man yasha. To kun ga yanzu har gashi ana sako shi hadisi kuma da dan sama Jubair bin Abi Sulaiman bin Jubair bin Mut'im قال سمعت ابن عمر يقول لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يدع هؤلاء الكلمات اذا اصبح واذا امسى. yace annabi alaihi salatu wassalam baya tsallake kalmomin nan duk sanda iwaye gari da duk sanda ya yammatu. Malam zikirin nan na safa da yamma yasa ake cewa ahlus sunna ba kwa zikiri. Muna zikiri mu ba ma yi ne a fili yadda kowa zai san mun yi, ko ba ma haduwa mu yi shi jam'i. In ba yayanka kake koyawa ko matanka ba, shi ma da kowa ya iya sai ya juya ya kalli gabansa ya ta yi shi kaɗai. Amma farko kafin yayanka su iya, kafin matanka su iya, za ka dinga tara su kuna yi tare har sai ka tabbatar kowa ya iya, sai ka ce to kai kalli gabas kai, kai kalli yamma kai, don wani ka kyale sai je kama bacci ya ƙi. Shi yasa sai ka tsaya ka tabbatar ana wannan zikirin a gidanka. Allahumma inni as'aluka al-afwa والعافية في الدنيا والآخرة. أنا أسألك العافية في الدنيا والآخرة. أما تككير رواية اللهم أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. وتوانا الدعاء با أبن دي رجي مكان كي وانا الدعاء اللهم إني أسألك العافية. الله إنا نيمان عافية واتو زمن لافية. إنا نيمان زما با تاردا cikin matsala ba, don abinda kowa yake gudu a duniya shine matsala. Ibn Hazmin ya ce na yi bincike na zaga na ga babu wani abu kwaya ɗaya wanda kowa yake son sa a duniya sai abu ɗaya rak. Ita amma na ga wani baya son kuɗi, na ga wani baya son aure, na ga wani baya son mulki, na ga wani baya son karatu, na ga wani baya son 'ya'ya, na ga wani baya ice duk abin duniyan nan sai da na ga mai so da mara so, amma abu ɗaya ne ban ga wanda baya son sa ba. ice abu ɗaya ne ban ga wanda baya son sa ba, shine zaman lafiya. ice kuma ba za a zauna lafiyan ba in dai a duniya ne. Ba za ka fitar da damuwa a ce babu damuwa kwata-kwata ba, sai dai a dan samu sauki zuwa wani lokaci. Amma rashin zaman lafiya da zai zama duk na ƙasa ko duk na gari, to shine fi tashin hankali. Amma dai ai kurkuku na nan, ko 'yan sanda na nan, sojoji na nan, alƙalai na nan suna ta ɗaurewa suna kwancewa. Gidan kurkuku ana ta shiga ana fita, ana ta rigingimu iri-iri, naushe-naushe akan titi. Wannan ba za a daina shi ba. Yadda damuwa, bakin ciki, bacin rai, ko a gidanka ko a unguwa, man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa lahu qutu yawmihi fa ka'annama hizan lahu dunya bi hazafiriha. Annabi alayhi salatu wasallam ce ka samu abu hudu ka gode wa Allah. Asbahata aminan fi sirbika, ka wayi gari zaman lafiya kai da mataka da 'ya'yanka, ba wanda za a kai asibiti da safe, ba wanda ya tashi da ciwon ciki ko da ciwon kunne ko da ciwon haƙori, ba wanda ya hana ku bacci da daddare. Kun yi baccin ku lafiya, a bukka ne, a ɗakin kwano ne, a wato bene ne, a ƙasa dai gidanka lafiya, aminan fi sirbi. Sannan babu tsoro a cikin gidan nan, ba ka jin wani zai kawo maka hari. Yanzu wani dare ai ba bacci, cc kyamara tana aiki, dog, police dog yana aiki, shocking yana aiki, ƙyauren bulletproof yana aiki, wane ne yana aiki, duk saboda ya bacci fa. Karama Allah. Amma ka zo ka tare da wani akan hanya, ba ruwansa abinsa, akan hanya, akan titi. Akwai wasu masu kwana akan layinmu, in na dawo tare da mota sun yi birgima sun gangaro kan titi, sai na mun tattashe su musu ham sun motsa sai mu wuce da motar mu shiga mu sa sakata ɗaya, mu sa ta biyu, mu sa ta uku, su suna waje abin su. Ka sa gidan sauro, ka sa maganin sauro, ka fesa kaza, ka sa AC, ka sa fanka, yana nan a waje yana baccin sa abin sa. In sauro ya mare shi, ya mare shi shi ma, in ya cije shi ya mare shi. Da safe ku tashi kuma ku tafi kasuwa tare, ba abin da ya shafe shi.